Tofa, an gano wanda ya saki bidiyon Maryam Boot tsirara. Kamar yadda kuka sani, a yau ne da safe aka saki bidiyon Maryam Boot tsirara, wanda har mun sanar muku da cewa Nafisa Abdullahi ta ce sun san wanda ya saki bidiyon, sannan ta kara da cewa wallahi sai yayi da na sani. Bayan Nafisa Abdullahi ta yi wannan furuci ne a shafinta na Twitter da kamar bayan awa uku, sai kuma wani abun mamaki ya fito cewa wai wannan shahararren mawakin mai suna Diesel shi ne ya saki wannan bidiyon. Bari dai mu nuna muku kar mu cika ku da surutu. A inda mai shafin bestofnollywood.ng ta ce, "If you seen or heard of video of Maryam Boot trending where she was dressing up, well, it is this animal in human skin who released it." Ma'ana, in kun ga ko kun ji bidiyon Maryam Boot wanda take shiryawa, ba kowa ne wannan abun ba, in ban da wannan dabban a jikin shigar mutane. Sannan ta kara da cewa wannan bidiyon ya jima tun shekarun baya ne, a lokacin suna saurayi da budurwa. Ku danna subscribe domin samun labaran kanin da dumunuminsu daga tashar Hausa Joint. Hausa Joint, takuci.